Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu kusa da nesa, musamman alhazai da suke kokarin aikin hajji ko suke can suke yi, wannan misali shine dutsen Safa. Mai shari'a ta ce wa alhaji ya aikata yayin da yake kan dutsen Safa, zai waɗannan addu'o'i yana mai fuskantar Ka'aba. Mu ɗauka yanzu ga Ka'aba a gabana ina hangota. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. sannan sai alaji ya daga hannu yayi ta addu'a yana roƙon Allah dukkan abin da ya iya zo maka na bukata, to shikenan sai kai. Yanzu ina kan Safa ina yin addu'o'i kana mai fuskantar alƙibla. Wannan shine abin da shari'a ta ce kai. Ba a ce sai ka je ka rungumi dutsen Safa kana shafawa kana tabarruki kana neman albarka ba. Akwai masu yi ai ta runguma ana kokarin shafawa ana tabawa. Shari'a ba ta ce kai wannan ba. Kuma wannan yana da kyau mu kula da shi dan kar mu saba wa manzon Allah a cikin dukkan ayyukan da muke yi. Bayan wannan ka taho to sai ka fara tafiya kuma dan tafiya Marwa. Can kuma nan gaban mu shine Marwa. Yanzu na fara tafiya a matsayin alhaji, ina tafiya kenan, ina tafiya ina yin addu'a, ina tafiya ina yin addu'a, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Ba a keɓance wata addu'a ba da mutum zai yi lokacin da yake Safa, kowace addu'a zai iya yi. Ina tafiya ina addu'a, to sai na zo wani wuri zan ga wata wuta koriya shar, to wannan wutar alama ne na cewa idan an zo gurin ana so a yi sassarfa. To yanzu kamar na zo wajen wannan wuta sai na fara sassarfa, ina sassarfa ina sassarfa. Wannan kuma sassarfar ta shafi maza ne kaɗai banda mata. Wanda yake tare da mata to sai ya kyale mata bi zai ba. Zan ci gaba da yin sassarfa, ina yin sassarfa na gama, to sai in ci gaba da tafiya kuma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ina tafiya ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu na iso kan dutsen Marwa. Wannan shine dutsen Marwa. To shi ma haka din zan tsaya in fuskanci alƙibla ana kallon Ka'aba. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. سين تأدعى أي تروقون الله أكم مروة كنا. تو wannan abin da kai akan Safa a can shine zaka yi akan Marwa. To yanzu na gama da Marwa sai na sake juyawa. Yanzu na yi zagaye ɗaya, zan ci gaba da tafiya ina yin addu'a har in zo wannan wuta da ake nuna alamar yin menene, alamar yin sassarfa. To shikenan kuma sai mutum ya kama yin sauri, yana yin sassarfa kana tafiya ka zo wannan wuri za ka yi sassarfa. Kamar yadda na faɗa, wannan bai shafi mata ba, maza kaɗai ya shafa. Har in sake dawowa kan Safa. Idan na dawo kan Safa, abin da na yi ɗazu shine zan sake maimaita akan Safa. Wannan shine bayani akan sa'ayi a aikace. Akwai waɗanda za a ga gaba ɗaya sa'ayin ma da gudu suke yin sa, da gudu gaba ɗaya, kawai wato yan waya a yi a kammala, a yi a gama kurin shikenan. Wanda wannan kuma gaskiya ba daidai bane, ya saba wa shari'ar musulunci. Addinin Allah bai yadda mutum yayi abu da son zuciyarsa ko ra'ayi ba. Yan uwa alhazai, kar ku manta da hadisin manzon Allah da yake cewa khudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.